Kafin a yi wa mara lafiya aiki a kowane asibiti sai an yi wasu shirye-shirye da tanade-tanaden da suka wajaba domin aikin ya kyau. Akwai ma'aikatan jinya da suka gwanance a irin wannan aiki, kuma sukan yi irin waɗannan shirye-shirye a asibitin koyar da likitoci na Malam Aminu Kano da ke birnin Kano. Waɗannan ƙwararrun ma'aikatan jinya kan wanke duk kayan aikin da maganin kashe ƙwayoyin cuta domin kare lafiyar wanda za a yi wa aikin. Bayan sun tsaftace kayan aikin da gadon da za a ɗora wanda za a yi wa aikin, sai su lissafa duk kayan aikin da za a shiga da su. Su ne masu tabbatar da cewa an tanadi duk kayan aikin da likitan zai yi aikin tiyatar da zai bukata. Haka kuma bayan an gama aikin, sai waɗannan ma'aikatan jinya sun sake bin diddigin ganin an dawo da ilahirin kayan aikin, a tabbatar kayan sun cika ko babu wani abu da ya salwanta ko ya makale a wani wuri. Dama tun da fari sai an faɗakar da waɗanda za a yi wa aikin kan amfanin aikin a gare shi, tare da buƙatar kwantar da hankalinsa da ba da haɗin kai yadda za a yi aikin ba tare da samun cikas ba. Kuma kafin a yi wa mara lafiya aiki a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, sai shi ko danginsa sun sa hannu a rubuce cewa sun sa hale likitoci su yi wannan aiki. Babban ma'aikacin jinya Malam Ahmed Hamzat Sharaɗa, wanda ya ƙware a irin wannan aiki, ya yi cikakken bayani. Wannan operating table kamar da gani operating table ne da ake controlling ɗinsa da akwai wannan da ake da yake shi ne na control ɗinsa. Duk yadda kake so za ka iya wannan ɗinsa ba tare da sai kana shan wahala kana buga da kama ko kana wannan da kama kai tsaye, ko ka daga shi kama sama ko kai kasa da shi ko kai tilting ɗinsa gefe ko kai raising ɗin saman gada ko kai kasa da saman gada. Ya danganta da irin yanayin aikin da za a yi, saboda yanayin aikin da za a yi shi yake determining irin position ɗin da za a sanya mara lafiya a kai. Sannan kuma yanayin position ɗin shi ma kuma yana kunshe da yanayin yadda za ka yi controlling da shi operating table ɗin naka, yadda za ka samu yanayi da za ka yi aikin cikin kwanciyar hankali. Sannan wannan da kuke gani su ne fitilu operating lamp kenan, su ake amfani da su wurin haska wurin da ake yi wa mara lafiya. Da aiki ne da ake yin sa abin da ake cewa cavity a turance, ma'ana loko. Tunda guri ne ciki na dan adam, misali idan an yanka gurin da za a aiki guri ne da yake loko, saboda haka kana buƙatar haske da zai dinga haska kowane loko da sako yadda zai zama da kaga ko ina yadda ya kamata, so that kai aikin cikin daɗi da kuma kwanciyar hankali. So wannan aikin tiyata da ma baya ba gaskiya sai da haske. So waɗannan su duka fitilu ne da ake amfani da su gurin haska inda ake son duk a wannan. Sannan za ku ga wannan abun handle ne, shi ma sterilizer ɗinsa ake yi. Yanzu wannan dan an gama aiki ne, amma ana sterilizer ɗinsa yayin da za a nuna shi scrub nurse ko surgeon shi zai ɗauka da hannunsa da ya riga ya sa glove da komai sai ya riga ya a yayin da ake aiki da kansa zai dinga kamawa yana juyawa yana seta da gurin da yake wani, tunda abin shi wannan iya hannun ɗin sterile, so shi ma an tsaftace shi baya ɗauke da kowace irin kwaci. So duka guda biyu haka suke. Sannan ɗaya daga cikin operating lamp ɗin ma yana ɗauke da kamera. Shi amfani da wannan kamera ɗin shine a yayin da ake aiki, saboda nan cikin hospital akan sami ɗalibai da suke koyan sanin makamar aiki, suke neman kwarewa da gogewa da suka zo daga asibitoci da dama irin general hospital da state hospital da kuma a times ma medical students. To duk sukan zo including student nurses ko students suke undergoing various basic training, sukan zo don su sanya yanayin yadda ake yin aiki. So wani lokacin wannan yakan taimaka ba sai kowa yana kokarin leƙa ya wannan ba, duk ana kaucewa irin waɗannan ma yanayikan na a ce sai an dinga leƙa ana ganin wannan. To a yayin da ake aiki duk yanayin mutane da suke tsaye a can kai tsaye za su dinga ganin gurin da kuma irin aikin da ake kai tsaye a cikin ita wannan. Sannan kuma idan ma mutanen mun ga cewa suna da yawa kamar ɗaliban sun ɗan yawan da ba za mu bari a shigo cika cikin tiyata ba, to akwai ɗaki da aka tanada wanda akwai abu da ake connecting wanda za su gani a can a screen na can wurin duk abin da ake yi a nan kamar yadda yake display a cikin wannan shi wannan screen. So a can ma suna daga zaune suna ganin komai da yake. To duk wannan yana taimakawa wurin
a dinga sanin yanayin yadda ake yin ayyukan, sannan kuma a samu ilimin abu, sannan kuma at the same time abin da ake cewa kaucewa wani yanayi da za a iya subjectin da mara lafiya da cunkoso yakan haddasa, shi muke cewa minimizing number of theater users. To kaga an mutum ya samu guri da yake zaune yana daga can ma yana kallon duk abin da ake, wanda ba sai ya zo yana kokarin sai ya dinga leka ba. So kaga waɗannan kayayyaki ne da ba ko ina za ka same su ba gaskiya.